Jama'a barkanmu da warhaka. Yadda kuka sani ni ce mai sunar Sarauniyar David TV Hausa. Na san mutane da dama gari daban-daban garurruka suna amfani da ashana ba su san yadda ake yin ashanan ba. Amma a yau ina nan zan ilmantar da ku gani yadda ake yin ashana. Kar ku manta ku biyo ni a wannan tashar namu da David TV Hausa.